Musa mai sana'a iyayen overacting. Abu ne mai amfani. Me yasa? Ana yi ne don ku. Kamar ya? Za ka rinka samun abubuwa wanda hankalinka bai je kai ba, za ka karu. Ka ce yanzu babu shakiyanci. Da akwai. Sannan kuma babu overacting. Da akwai. Me yasa? Ba don komai ba. To ya za a koya mana? Ba su ɗauka ba yi. Saboda me? So nawa ana faɗa. To ai ni ban sani ba. Kuma wannan abin shi yake mai da wasu baya. In dai haka ne, daga yau ka samu ɗan uwa. To. Kuma ka samu abokin aiki. To. To ya za a koya mana? Amma me ya kawo haka? Saboda yanayin aikin ka yana burge ni. To. Kuma yanayin tsarin ka yana burge ni. Dan so nake daga yau ka fara koya min. To. Ko ba haka ba? Amma kafin nan ba zan koma haka ba ko? Kamar ya? Magana ta gaskiya ana ganewa ma a ɗan adam. Muna jin ka. Wanda ya samu albarkar iyaye da wanda bai samu. Ai ni na samu. Kai da kake da hankali kenan. Amma zan yi suna ko kamar yadda ka yi. Ya danganta da yanayin yadda ka shiga kowace irin harka ce. To shikenan na shirya. To. A fara koya min. To. A kafta. Ta. Bum. Ƙara mu gani. Ta. Bum. Wannan fa shine kwashe-kwashe. Ƙara mu gani. Ta. Bum. To oke. Bara ni ma na gwada. To. Ta. Ta. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Kai, na samu maki go? An samu kari over.